Kai ku to kan kidi na saraki ga tangarin ningi makaji garin ningi ga saraki da alkyau ba hadawa da kakaki nadi na kai daidai wannan rabul nuhu zaki kashin gwamna din Bauchi nuhu zaki jarumi barzo muce gidan nuhu zaki da mun ga ishi mumunci makaji garin ningi wannan rabul nuhu zaki kuce mar amintacce nadi na kai magajin gari dokin ka ya da da warci mu zaki jami barzo a saraki na kalka da kalka ba wai da ƙarya ba magajin garin ningi nadi ne da akai zangi zance na sadan ba nadi na kai daidai ga amana ga gona yan musun haka sun tuba mu zaki jami barzo ga murtalawa da masu magajin gari nazo magajin garin ningi ga namani da waka zangi zance na dan furzo nadi na kai daidai amani baban ahmad nake baiti kan gwarzo yau zaki jami barzo to ku gane waƙai kirki ku san yan ahauto zo makajin garin ningi dan yi dan batun waka ne ku san dole sai mun zo nadi na kai daidai to mun rabu ya yarda da mun yau ta sai an so yau zaki jami barzo kai ku bar da shan Allah kai nuwa tunda ta taso makajin garin yan hayaniyar waka sai a kyale su yan banza kai na kai daidai idan kun biye ka tsana wato za ku sha gurza yau zaki jami barzo magajin garin ningi amana magajin garin ningi ana busa algaita ana tambarin girma nadi na kai daidai a nan da hango fi e yana nazarin girma yau zaki jami barzo easy sir magajin garin ningi ko ga annabi eh baya shirin yan a sharo mu kai na kai daidai lugui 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 su ta da an yan gulma yau zaki jarumi barzo ai da fi eh da murtala maki ya na mu sai kirma magajin garin ningi muna gidan nuhu zaki magajin garin magajin gari ki barkata kai garin ningi yau zaki jarumi barzo fara shiga alkyau barkata kan garin ningi magajin garin ningi ka dauka farin dokin karwanin garin ningi nadi na kai daidai kwararre a gungunan mu mun san ka yan Bauchi yau zaki jarumi barzo a yanzu Bauchi central jira lokaci kati magajin garin ningi muna gidan nuhu zaki da bai san mu shakunci nadi na kai daidai amana ga gona bala magajin garin ningi yau zaki jarumi barzo kuce da mana kowa ya tarbe ki ya tsira hai na gode ga magajin garin ningi nadi na kai wannan rabul nuhu zaki saraki abun kallo amanar bala muhammad magajin garin ningi magajin garin ningi nadi na kai daidai wannan rabul nuhu zaki saraki abun kallo amanar bala muhammad magajin garin ningi nace magajin garin ningi nadi na kai daidai ana busa algaita ana busa kakaki wannan rabul nuhu zaki kashin gwamna din Bauchi magajin garin ningi ma adalla wannan rabin nuhu zaki saraki abun kallo amanar bala muhammad magajin garin ningi to da sunan karabu wallazi ka alkin sarki magajin garin ningi a ubangiji mai rahama da ke yardaban mulki nadi na kai daidai da naji zafi Allah kadai zayaman sauki magajin garin ningi akan basira da kawun wasu ke nuna jin zafi magajin garin ningi na gode wannan rabin da zaki saraki abun kallo amanar bala muhammad magajin garin ningi mai salati ga annabi wanda ya sanadin komai magajin garin ningi angon aisha inna fadar zani yau mai mai nadi na kai daidai ala ya sahabai wanda su kamar komai magajin garin ningi kasani sanyo da yan ningi magajin garin ningi nadi na kai daidai wannan rabin da zaki saraki abun kallo amanar bala muhammad
kai shi da yan ningi nadina ka yi daidai to ashe ki shiri baya miya sai da jamaji magajin garin ningi al siyasa ta bauci kuce da nau jarumu magajin garin ningi nadina ka yi daidai Gana su yayan mage sirri na dan goyo magajin garin ningi ana taimakon su amma suna nuna yar goyo nadina ka yi daidai ne a waka idan za a yi batu na fi yan koyo magajin garin ningi ku tashi yan hasada ta barbar ku ta tsufa magajin garin ningi nadina ka yi daidai Ya har ma da turawa magajin garin ji wannan rabul duk zaki da bai nuna gaggawa nadina ka yi daidai to kuma mai shina nau ba mai kina ka saiwawa magajin garin ningi da kai da gona na ga da zancan ku ya gano magajin garin ningi nadina ka yi daidai mu shawo biyar girma magajin garin ningi a gida mai karamci dan fatin na asaya girma nadina ka yi daidai da kyauta akwai sadaka ana baiwa dan kurma magajin garin ningi Allah ya kara dauka ga wanda bai raina kowa